to Hausa Are Online. Muna ɗauke da bidiyo na yarda mutum zai kuɓuta daga sharin hackers waɗanda suke sace wa mutane file. To amma kafin ga yadda za ka yi domin gujewa wannan shari na hackers. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, in yau ne farkon zuwanka, muna roƙonka ka danna mana subscribe da comment da share. Mun gode. Bari mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Alaikum rahmatullah. Ga hanyar da haka suke bi suke hacking Gmail na mutane. Sun riga sun sani babu wani wuri da mutane suke aje sirrikansu irin Gmail, musamman bangaren Pi ko kuma Sidra. Kwanan nan zaka ji satan Pi yayi yawa. To ga hanyar da suke bi suke hacking Gmail naka, sai su bincika a cikin Gmail naka, sun san cewa ba inda ake saurin aje sirri sai cikin Gmail. Ko da ce kai amfani da two factors verification, wannan abin bai isa ba da tsaro shi kadai ba, dole sai kai amfani da Find My Device ka kulle shi. Matukar Find My Device naka yana nan a buɗe, to tabbas hackers a kowane lokaci za su iya hacking na Gmail naka. Duk sirrukan da ka aje a ciki za su yi kokari su kwashe domin su je su gwada sa'ar su. Ku biyo mu domin magance wannan matsala. Idan ka shiga settings na wayarka, za ka je can ƙasa wajen Google, sai ka taba Google. Za ka ɗan jira lokaci kaɗan ya buɗe domin shi ma abin yana amfani ne da network. So ga Find My Device nan, kun gan shi nan? Find My Device. So matukar wannan Find My Device din yana nan a kunne, tabbas hackers babu wani wahalan da za su sha na hacking Gmail naka. Sai ka taba kan Find My Device din. Kun ga yanzu a haka Find My Device yana nan a kunne ne. So domin ka kulle sai ka dan ƙara taba wannan dan maballin. Idan ka taba shi, za su ce maka ka sa fingerprint naka ko kuma pattern ko wani password da kake amfani da shi a wayarka. So ba za mu yi amfani da fingerprint. To kun ga yanzu haka Find My Device namu yana nan a kunne. Yanzu babu wani haka da zai iya amfani through Find My Device namu domin ya yi mana hacking na Gmail. Allah ya sa mu dace.